ina yau za mu je, ina na ce za mu kwana. Gidan duniya budurwar wawa, tana ɗauka tana ajewa. Dakata malam, dakata, dakata. Ba nake magana. Ya aka yi ne Malam Amadu? Malam Amadu. Ya himma. Barka dai. Lafiya lawa. Ya kokari. Lafiya lawa. Ya rana. Alhamdulillah. Kai, mana rana. To, Ya aka ji da munafukai kuma? kai, in ka bari kawai. Mun haifa manyan munafukai. Ni ne yana. To, da su ake so hada baki a kashe ni. Na rantsa da Allah. Da su ake a yaƙe ni. Saboda an ga ina samu. Wai saboda suna ganin cewa in suna aiki suna kawo abincin da nake ci. Duk shi ne suka bi suka yi. Huɗa ido. Wai sai na daina bara. Abin da nake so da kai, Eh. dole ka fara daukan mataki tun daga cikin gida. To, ka Saboda gani? kaga in ba haka ba tun daga cikin gida suka yi nasara da kai, to ta bare ma. Ake samu. Dan gwata da kake Daga ƙarshe ita duniya. To ka gani? Atiku Abubakar da kake gani. Saboda Allah. Kai, yawanci wayannan masu kuɗin da kake ji duk da bara suka fara. So Yawa. wannan bakin ciki Ina ne tambaya. ake so a fara maka tun Ina daga tambaya. cikin gida. Ina jin ka. Ina wannan me? Wanda aka ce shine na Mai Facebook ɗin da bara ya fara. na zo gaba. Sanan duniya da faɗi, wayansu cikin Da mazu gaba. Kaga fatin fa. Yawa, sai eh fara yawa ina zuwa. Wannan mai Facebook din ma zuwa ba. Wani Shi ma da bara ya fara. shi ma da bara Kwarai fara. kuwa, kwarai kuwa. Ku tuma buru uba. To na rantsa da Allah zan fara bara. Yawa. Sannan ba wanda sai ya dakatar da ni. Yawa. Malabar na gode. Yawa kuma akwai wani magana dama da na so mu haɗin faɗa maka. Kaga ita wannan yar jagora taka. Wadda Wannan Hajara. taka. Yawa. Eh, Kar ka sake ka canja wata. ka ake. Wannan ta yi haka saboda yanzu mutane sun fi so su dinga ganin matan masu dan fasali. To ya Sun fi ake. ba da sadaka. To ai sai da yake Yawwa. balle. Kuma wannan shigan da take yi yayi. To ka Kar ka gani? sake wani ya canja maka ra'ayi. Wannan shiga ta yi. Yawwa yayi. Wannan shiga ta yi. Yawa. To shikenan. To To ka gani? Allah ba da sa. Za mu fita kasuwa mu ƙara sayo mu ƙara sayo matsatsin kaya. Yau. To ka saboda gani? da mai wata gamu saka biya kai. Yana Ku tsaya, ku tarewa. tsaya. Yawwa. Saka ji dubu. masoyana ba ni Saka ji dubu. Farare. To ka gani? Shine. To inda ba su ake koma fyaɗe ba. Ta za hana ni bara. To ka gani? Oh, Saboda haka ka rike sana'anka. Ba- Kaga ba- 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 mutanen ba- da ba- bara suka yi. To Allah ba da sa. yawa. Yawwa. Zama na batun sa. Yawwa. Madalla. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A har kullum ni ne naku Aminu Sera Kaduna wanda kuka sani da jahilin malami wato Arewa Comedian. Ina yi dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa fatan alkhairi da na wajen ƙasa da na cikin ƙasa. Kamar yadda muka saba mu kawo muku wato ingantattun magunguna wanda suka shafi wato karfin maza da sanyi da typhoid da malaria da kuma ulcer. So a yau fa na zo muku da wani sabo ingantacce wanda ban tabbatar da cewa na yi tallan shi ba, sai na tabbatar da ingancinsa, sai na tabbatar da cewa lallai maganin mai amfani ne ko mai yi ne. Idan an ba wasu sun gwada kuma sun ji daɗi, sa'annan sun turo wasu su ma sun karɓa. Wannan shine ake kira 2 in 1. Idan aka ce 2 in 1 wato ɗaya wato biyu cikin ɗaya kenan. Yana magani sosai sosai ta ɓangaren wato sanyi wanda ya shafi infection, fitar da farin ruwa kenan. Sa'annan kuma wanda ya shafi mai feso da kuraje idan mace ne idan namiji ne. Sa'annan kuma ya shafi wato ƙaiƙayin jiki, sannan ya shafi wato ciwon dukkanin gaban jiki da kuma wato ƙarfin maza ɓangaren mai iyali kenan, wanda idan baka jin ƙarfi a cikinka yan saduwa da iyali ko kuma idan kana yawan saurin releasing a tare da iyalinka, wannan maganin da yardar Allah zai ma magunguna ta wa'innan ɓangare da na lissafa da izinin Allah. Iya kuɗinka iya shagalinka, duk inda kake, duk ƙasar da kake, duk garin da kake, za mu tura maka da magani kuma zai je gare ka da izinin Allah. A garzayo don gwada wannan magani wato 2 in 1 ba shi kaɗai ba. Idan ka siya akwai inda za mu haɗa maka da su wanda za ka yi amfani da su na iya kuma tsawon kwanakin da za ka yi amfani da su, duk za mu gaya maka bayanan idan ka siya. Mun gode, sai kun zo.